bata ga Allah ne mallakar aljawari jiragen ruwa jam'i ne na jariya inna lamma taqalmau hamalnakum fil jariya aljawari ya zama jam'in sa kenan wala hul jawari almunsha'atu kafaffu a cikin ruwa fil bahri cikin teku kal a'lam kai ka ce duwatsu ne manya manya al'alam jam'i ne na alam alam kuma shine dutse ko dukkan wani gini wanda yake mai tudu wanda a gari za a hango shi sawa'un dutse ne sawa'un bene ne mai hawa hawa 5-7 wanda a gari dai ya dura sauran gini girma ko tsawo to ya halatta a ce masa alam ai shine khamsa take cewa wa inna sakran latatammu alhudatu bihi ka'annahu alamun fi ra'sihi naru ma'ana tana rasa ko risa na wato ainihin sakar lokacin da ya rusu ka annahu alamun alam wato dutse kenan fi ra'sihi naru tace ai shahararsa ta kai shahara kai ka ce dutse ne a hula wuta kuma a kansa da kuma dutse girman sa ba ya halatta ba ya isa a hango shi ba to kuma sai aka sa wuta a kansa tana ƙara bada haske wala hul jawar al munshiat fil barik al ala fa bi ayi ala rabbikum tukazban sai Allah ce كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان وبنجي تي كل من عليها دكان وند كي كان كسا فان مي كاريوا ني متوم كو وند با متوم با ويبقى وجه ربك فسكر وبنجينك كدي ذات ونزو ذل جلالي ما ابوتين جلما والاكرام ده كما كرمتي الجلال شيني العظمة بوايا سأبن جدي فاتن إيكو ده فاتن ملكي شيني ذو الجلال ما أبوتين كاسي تتشم ملكي والإكرام كوما أبوتين كرمتي تو إذا أكتل ألا ذو الإكرام واتو ينا توقع معنا قد أبيو واتو ذو الإكرام أهل أن يكرم واتو ياتن تنتأ جلم ماشي ده هكا ملايكون سكي جلم ماشي باين ألا نقلتن سكي جلم وألا ko kuma wato dul ikram wato ma'abucin karamci shi yana karrama bayinsa ne yana karrama wanda yaso cikin bayi ya fifita wannan da ilimi ya fifita wannan da zuciya ya fifita wannan da haihuwa ya fifita wannan da karbuwa ya fifita wannan kaga wannan duk karamci ne na Allah Allah na yawa mutane ko ga ruwa da ke saukarwa ga tsare da ke fitarwa ma'abucin karamci kenan dul jalali wal ikram fa bi ayi ala'i rabbikuma da wace cikin ayoyin ubangijin ku tukazzibani kuke karetawa yas'aluhu man fis samawati wal ardi wato dukkan wanda ke cikin sama ko kasa yana roƙon Allah ne ba ya da wani wanda zai roƙa ba Allah ba don Allah shine wanda mala'iku ke bautawa a sama shine wanda wato ainihin bayi na gari a nan gidan duniya cikin mutane kuma suke bauta masa cikin mutane ko aljanu kullu yawmin huwa fi sha'an a cikin kowace rana ubangiji ta'ala yana cikin sha'ani abinda ake nufi da sha'ani yana cikin zartar da al'amura ba rana da ba za a haihu ko a mutu ba ba rana da ba za a samu kuɗi ko alasa ba ba rana da ba za a yi kaza ko a yi kaza ba to wannan duk kuma Allah ne yake zartarwa cikin ikonsa cikin ganin damarsa hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya karanta wannan aya kullu yawmin huwa fi sha'an sai ya ce min sha'anihi an yaskira zamba wa yufarrija karba wa yarfa'a qauman wa yakhfadu akharin yana daga cikin sha'ani da Allah ke shagaltuwa da shi a kowane rana wato ya gafarta zunubi ya yaye bakin cikin wani mai bakin ciki wanda da yana cikin damuwa da bakin ciki sannan kuma ya daukaka waɗansu mutane sannan kuma ya kaskantar da waɗansu mutane ranan da za a bai wani mulki rannan ne wani zai sauka wancan an rantsar da shi yana murna wannan kuma yana shirye-shirye yin handin oba ya mika ya san inda ya nufa kuma haka duniya ta gada babu yadda aka iya kullu yawmin huwa fi sha'an fa bi ayi ala'i rabbikuma tukazziban da wacce ce cikin ayoyin ubangijinku za ku kareta sai aya ta karshe da za mu tsaya akan ta ya ma'asar aljinni ne a sanafu qurugu lakum ayyuha thaqalan wa bi ayi ala'i rabbikuma tukazziban ubangiji ce sanafurghu lakum ayyuha thaqalan sanafurghu lakum
lalle zamu yi wani shiri dan ku ayyuha sakalani ku waɗannan jinsin halitta biyu mutun da aljan ma'ana zan samu faragar lokaci zan keɓanci wani lokaci dan ku dan yi muku hisabi dan tambayar ku kan abin da kuke yana nufin ranar tashin kiyama to galibi da an ce wato farag ko faraga ya furugu faragan ko furugan wato mutun ya samu wani rarar lokaci wanda da jiya ya rasa ko wanda da yau ba yadda shi yana sa ran samun sa gobe to idan mutun ya fahimci ayar a haka sai ya zanto ya jingina ma Allah na kasu domin ubangiji ta'ala babu wani matsatsi da yake da shi na lokaci ballantana ya bukatu zuwa gaba sai nan gaba sai gobe sai jibi dan yau al'amura sun yawa ina fata an fahimta shi yasa Abdullahi dan Abbas yace abinda wannan aya take dauke da shi shine wa'id razanasuwa da firgitarwa da mutane cewa lalle fa Allah ya yi muku tanadin wata rana kawai ya muku talala mai kamar sake ne bai kama ku yanzu ba dan ya kasa ba dan kawai ya danke ku da cikakken laifin ku gobe kiyama yahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama wa min awzar alladhina yudullunahum bi ghairi ala sa'a ma yazuru ayyuha thaqalan ya ku halitta biyu wato mutun da aljan fa bi ayyi ala'i rabbikuma da wacce ce cikin ayoyin ubangijin ku tukazzibani kuma kuke karetawa to ina ganin saboda yadda lokaci ya ja sai mu dakata anan abinda muka fada zama daidai Allah ya bamu lada wanda muka kuskure Allah ya ci tsamana kar wanda ya tashi kar wanda ya tashi akwai muhimmin al'amuran raga su kamar haka na daya wanda yace menene hukuncin wanda baya adalci tsakanin matansa manzon Allah ya fada cikin hadisi ingantacce babu wanda zai samu mata biyu ko sama da haka ya zanto bai yi adalci tsakanin su ba face sai an tashe shi ranar tashin kiyama wa ahadu shiqaihi ma'ila ma'ilun wato ɗaya daga cikin sashin jikinsa ya zube kasa zai tashi da shayayyen jiki ranar tashin kiyama wannan shine wa'id wato razani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yi da haka ya zama wajibi mutum ya yi adalci hasali ma in mutum ba zai iya yin adalci ba a yadda ya yi mace sama da ɗaya ba da Allah ce fa in kuntum Allah ta'dilu wa wahida duk wanda ya san ba zai iya adalci ba rauni ne da shi to mafi kyau ya hakuri da mace dai shine zaman lafiyarsa wanda ko ya san zai iya adalci yayi wa kansa wannan kikkiawan zaton to sai ya ta bi din amma dai ya tabbatar yayi adalci Allah shi kiyaye kira'o'i nawa ne tabbatattu shin 10 ne ko 7 ne kira'a 10 ce tabbatacce ya dan uwa kira'a 10 dukkan su mutawatirai ne illa iyaka da ibn mujahid yayi littafin alqira'atus saba sai aka dauka cewa kira'o'in guda 7 ne kadai imamu shafi'i ma yazo ya kara yayi nazmin hirzul ma'ani wa wajhut tahani ya waki kira'o'i guda 7 sai aka dauka guda 7 ne amma kaida guda 10 ne kira'a ta farko ta nafi al-madani abu ruwaym kenan kira'a ta biyu abdullah ibn kasir al-makki kira'a ta uku ta abu amr al-basri kira'a ta hudu abdullah ibn amir al-shami تبير عاصم بن عبد النجود الكوفي تشدى حمزة ابن حبيب الزيات الكوفي شما فنن تبقي كما علي بن حمزة الكسائي أنا ما لم ينهو نمال من قراءني واتو تتقوث اتتك يا تقوس كنا تتقوث اتتك قراءة أبو جعفر يزيد بن القعقاء المدني دقنن سيتا ترى قراءة يعقوب الحضربي دقنن سيتا قوما قراءة خلق الكوفي وانا طالبين ان حمزة ابن حبيب الزيات kirawo innan guda goma kowace tabbatacciya ce da kowace ka karanta Qur'ani ya halatta Imamu Shatibi ya waƙe guda 7 a cikin manzumatu Shatibiyya wato Hirzul Ma'ani wa Wajhut Tahani Imam Abinna Ibn al-Juzari ya waƙe guda 3 a cikin Durra Ad-Durratul Murriya wato kaga idan ka hada ya zama kirawoyi guda 10 kenan kowace ka iya ka koya a wajen malami ya halatta karanta Qur'ani ita abinda bai halatta ba shine ka ce zaka rinka taku da kira'a dan kai baka iya ba kana ijtihadi da kanka ka zo ka ce sabbihi isma rabbika la'ala allazi khalaqa fa sawwa wallazi qaddara fa hadi wallazi akhraja almar'a kaka takuda at-talfiq kenan a ilmin kira'at wanda yake haramun ne qaulan wahida talfiqul qira'at haramun qaulan wahida sun ce ya halatta ne kawai a yi aljam'u bainal qira'at a majalisar ta'lim in mutum na karantarwa ya ja wannan ya ja wancan ya ja wancan dan karantarwa amma lokaci guda ya yi talfiq ya takuda to wannan haramun ne shi ya halatta mata da maza da mata su yi wa junansu sallama in sun haɗu da juna
haramun bane dan namiji yawa mata sallama ko mata sun yawa namiji sallama abin da yake haramun lokacin da mace za ta yi sallama din ta karkace muryar ta kawai dan ta ja hankalin mutum in sallama ce ta fi sabilillahi salamu alaikum ba komai ajiki wani kauci haka ba fita ba shiga to wannan shine amma kin lankwashe murya ta salamu alaikum yo wace aka yi kenan gowa kin makin san miki wannan kan bai halatta ba dan Allah ce fala taqdana bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa kar ku rinka rarrau da murya ko lankwasa murya dan ku ja hankalin mutum a'a ku fadi zance wanda yake kikkiawa shine wanda babu wani kakalan magana a ciki tambaya ta karshe yace idan mace ta yi atishawa sai ta yi hamdala shi ma namiji zai ga yadda ita kwarai da gaske duk wanda yi atishawa yace alhamdulillah zaka ce yarhamukallah abinda ake so yayan wa ba wai magana ce namiji yawa mace magana ta zama haramun ko mace ta yawa namiji magana ya zama haramun ba wanda ya haramta wannan amma namiji yayi nufin wani abu da maganarsa ko ita mace ta yi nufin wani abu da maganarsa to nan ne haramun ke shigowa yayi magana wanda zai yaudari mace ya ja hankalinta kawai dan yana jin zaƙin muryar ta baya son hirar ta yanke abinda zai faɗa mata cikin rabin minti an tsaya an yi minti biyar ana yi dan baya son hirar ta yanke to kaga nabi Allah ya ce wa talazzuzu bi kalamiha kaga haramun ne kenan jin daɗin muryar ta ko kuma ita mace ta ce za ta yi wannan to wannan shine abin da yake haramun amma dan gaisuwa dan cinikayya ta saya ya sayar mata ya saya ta sayar mata da magana wanda take ba wani abin da aka nufata a ciki sai gaskiya wannan babu laifi a ciki sannan kuma daga ƙarshe dan Allah muna roƙon ƴan uwa abu guda biyu abu na farko idan an tashi dan Allah a rinka tafiya a hankali a daina tafiya da gudu dan saboda kauce mu hadari ubangiji ya kiyaye mu sannan abu na biyu kuma dan Allah a rinka hakuri da juna wajen mu'amalantar juna ko wajen kama wuri a masallaci ko wajen dan matsamin in zauna da sauransu sannan dan Allah idan an zo karatu a rinka yin hakuri har a tashi sannan a tafi amma da an zo an ce ayar karshen kafin ku ji abin da za a faɗa sai mutane su baje wannan babu dadi Allah ya taimake mu Allah ya gafarta mana wassalamu alaikum